mafita a yanzu shi ne in ganki gimbiyana, kin zo gare ni shi ne mafita a zuciyana. Bautar kice take yi, na zo ina ta roƙo ki bani sanki, alƙawari na yau miki sanki zan riƙe da gaske. Banda kamar ki cikin raina, so mu zauna, banda kamar ki so duba a zuciyana. Mashin sanki ne ya ɗane ni a zuciyana, ke ce za ki ban magani don na sha na warke. Ni nake so, ba wata bayan ke. Burin zuciya ke ce take ta fata, kuma ke ce zuciyata ta so kusanta, don haka ne na zo ni magana, so mu damke, so mu rike. Ba za a